ki saurayi ran sallah, kai ma ka sake kai budurwa ran sallah, saboda duk ƙazantar mace ran sallah zaka ganta ta yi fes, duk ƙazantar namiji ranar sallah zaka gan shi ya ci shadda yayi tas. Ka zan mai hakuri fishi bai zama naka ba, idan duniya akan ka yake ko ba haka ba, ba a so a dole ka je ka nemi naka. Assalamu alaikum, na dawo daga sallan idi. Ina ma kowa barka da sallah. Allah ya sa in sallah lafiya, Allah ya sa ibada mu na alkhairi. Yawara, Allah kuma ya ba mu kowace mace miji na gari. Ta ji daɗin wannan sallan, ya sa ta je Juma'a, ta je sallan idi a sa'a ta roƙa kowa Allah ya bata miji na gari. Ni dai burina Allah ka dube ni, Allah ka bani miji na gari mai albarka, wanda zai zama mun farin ciki a rayuwata ta duniya. Akwai 'yan bayana, bazaurawa ne, 'yan mata ne, ga sunan dai ga sunan. To Allah ba mu kowa miji na gari. Kai yau na yi kuka a idi da na ga masaji.